Assalamu alaikum. Yan uwa ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sa ka amin. Wannan bidiyo ne na yadda ake registration da wannan sabon online platform ɗin wanda ICE suka yi launching ɗin shi yau kamar yadda muke gani a wannan update ɗin da suka sa. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So da farko in kana cikin group ɗinmu za ka shigo ga link nan, za ka zo ka danna wannan link ɗin zai kai ka Play Store da ka sauke application ɗin domin ka yi register. In ba ka cikin group kuma akwai link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. So da farko kamar yadda na faɗa za ka danna kan wannan link ɗin gashi nan kamar haka. So gashi nan zai kawo ka cikin Play Store. So bari ya buɗe. Yauwa so gashi nan kamar yadda muke gani. In ya kawo ka nan wannan shine wannan referral code. So akwai inda za ka sa wannan code ɗin za ka iya kwafan shi haka. In ka kwafe shi sai ka zo in Android gare ka wannan sai ka danna Play Store in kana so ka sauke shi a Play Store. In kuma APK na shi kake so za ka danna nan. So bari mu je Play Store direct. Gashi nan zai kai mu Play Store. So kun ga application ɗin nan zai kawo ka nan sai ka danna install. So gashi nan so bari ya gama downloading. Yauwa so bayan ya gama downloading kamar haka sai ka danna open ɗin nan. Gashi. So gashi nan so bari ya buɗe. Yauwa so bayan ya buɗe haka sai ka danna continue ɗin nan. Gashi nan za mu danna. So in ya danna ka danna continue zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan abin da za ka yi shine kai already baka riga ka yi register ba, sabon register za ka yi. So nan wurin za ka zo ka danna register ɗin nan. Yauwa in kuma already ka yi register za ka yi login ne to za ka sa username ɗinka a nan. So mu yanzu sabon register za mu yi, za mu danna register ɗin nan. So in ka danna register nan wurin za ka zo ka sa username ɗinka. Yauwa misali za ka sa kuma username ɗin ya zama duka small letter ne ba capital letter. Yauwa za ka iya sa suna misali haka. Gashi nan in ka sa suna misali haka. So in ka sa username ɗinka sai ka danna continue. Nan wannan username ɗin duk abin da ka ga dama za ka iya sawa. Amma dai za ka rubuta wannan ya zama na dai letters ne da kuma waɗannan figures. Yauwa ko da sunanka ne sai ka sa wani lambobi wanda dai kake so. Yauwa kuma wannan abin da ka sa a nan shine zai zama referral code ɗinka. Kaman kana so ka gayyaci wasu a ƙarƙashin ka. So bayan ka sa sai ka danna continue ɗin nan haka. Gashi nan. Yauwa so bayan ka danna continue ka lura da kyau nan in kana da email fiye da ɗaya a nan za ka ga email yayi appearing a nan. Idan email ɗin da kake so ka yi register da shi ne yayi appearing a nan sai ka bar shi. Idan kuma ba shi ba ne to za ka zo ka danna arrow ɗin nan sai ka je ka zaɓi email ɗin da kake so. Yauwa bayan ka zaɓi email ɗin kamar haka sai ka danna continue ɗin nan. Gashi. So gashi nan mun danna continue. Bari mu jira ya gama. Yauwa so da zaran ka danna continue zai kawo ka nan wurin. Idan kuma wayanka tana da fingerprint in ka sa fingerprint to zai tsallake da kai nan wurin. Yauwa kawai da ka sa fingerprint ba zai nuna ma wurin nan ba. Amma in ba fingerprint zai nuna maka nan wurin. In ya nuna maka nan wurin shine nan za ka zo ka sa username ɗinka. Za ka sa username. In ka sa username nan wurin za ka zo ka sa password wanda za ka ringa login da shi. Yauwa password ɗin ka sa suna da number da special character. Kamar misali bari mu bada misali da wani. Yauwa kamar misali haka. Za ka sa suna da lambobi da kuma wannan special character guda ɗaya ko at ɗin nan ko hash ko plus duk wanda dai kake gani shi ya fi ma. So bayan ka sa sai ka zo ka danna continue. Gashi nan mun danna continue so za mu jira shi ya gama. So bayan ya gama sai ka ƙara danna continue ɗin nan.
gashi. So za ka sa fingerprint ɗinka in kana da buƙatar shi. So in zai kawo ka nan wurin again, sai ka zo ka sa suna. Za ka zo ka sa sunanka full name ɗinka a nan wurin. Yauwa gashi nan. Gashi nan bari mu sa. Yauwa. Gashi. Nan sai ka zo ka sa nickname, username ɗinka kenan. Misali. Gashi. So bayan ka sa, nan suna tambayan ka who invited you ɗin nan, wato waye ya gayyace ka. So sai ka zo ka sa wannan. Gashi nan Idris 6604 sai ka danna saving. Gashi. So nan ka bar shi akan English. Yauwa duk wani yare dai da kake ganin da shi za ka ringa amfani akan wannan platform ɗin, ga wurin da za ka zaɓe shi nan. Idan English ne, imma wani yare ne ko France ko wani yare daban, duk za ka duba cikin yarurrukan nan. So gashi nan yana kan English sai mu danna continue. Gashi. Sannan nan wurin idan kana so ka yi following waɗannan, waɗannan da kuke gani duka suna daga cikin kusan manyan developers na shi wannan ecosystem ɗin na ICE da dai sauransu. Kuma ga handle nan na shi wannan platform ɗin, ga handle ɗinsu nan. Sannan ga handle na ICE, ga handle na wanda yake da project ɗin ICE wato Zeus kenan. Ga su nan dai duka, dukkanin waɗannan da kuke gani suna under coaching ne da kuma wasu developers ne. So in ka yi following ɗinsu kamar haka misali ka yi following wannan, ka yi following ga su nan, ga su duka in ka yi following ɗinsu sai ka danna continue. Gashi nan. So nan za ka sa fingerprint in wayan kana da shi. In babu, ga wurin cancel nan sai ka sa cancel ɗin. Za su ce ka sa password ɗin da ka sa wurin creating shi wannan platform ɗin. So ni ina da fingerprint bari mu sa. So gashi kamar yadda muke gani ya buɗe mana. So kun ga yadda tsarin wannan platform ɗin yake. Gashi nan kamar yadda muke gani. Za ka iya uploading na hotuna da videos. So network ɗina babu kyau. Bari in ɗan gyara network ɗin. Yauwa. So kun ga yadda tsarin shi yake. Kun gani ga videos nan ana uploading videos da sauransu da dai wannan. So network ɗin ba kyau. Bari in na sami network mai kyau zan sake bidiyo na musamman in sha Allahu a kan shi. So wannan dai kaɗan daga ciki sannan. Kaɗan daga ciki kenan na wannan sabon platform ɗin. Sannan akwai wallet. Kun ga wurin wallet nan. In ka danna wallet ɗin nan haka, gashi nan. So network ɗin kamar yadda na faɗa biya babu kyau. Yauwa. So kun ga wallet ɗin ya buɗe. Yauwa ga wurin sending, ga wurin receiving. Kun ga ICE, BNB, ga su nan su Doge, su Litecoin, su Stellar. Gashi nan kun ga su. Duka wannan tokens ɗin in dai ka ƙirƙiri wannan platform ɗin, wannan wallet ɗin automatic in kana shigowa wurin wallet za ka ga ta. Yauwa. Duka. Sannan misali in kana so ka yi searching ɗin wani, ka yi following ɗin shi kamar misali account ɗina za ka iya zuwa nan ka yi searching. Idan kuma ka yi register da wannan referral code ɗina, so already automatic kana following ɗina. In kuma misali ba da username ɗina ka yi wannan ba register, ma'ana ba da referral code ɗina ba, in za ka yi following ɗina za ka iya zuwa ka sa username ɗina haka. Gashi nan. Gashi. Ka danna 6604. So kana sa wannan username ɗin daidai haka, za ka ga sunana nan ya fito sai ka danna kan shi haka. Kana dannawa so ga wurin follow nan. Za ka danna follow ɗin nan. So wannan shine yanda za ka je ka wannan. So kamar yadda na faɗa, in network ɗin ya gyaru zan sake yin bidiyo a kan shi in sha Allahu. Duk da wani lokacin ma watakila ba matsalar network ba ne, yanayin mutane ne wanda suke yin register saboda yau ne aka sake shi gaba ɗaya duniya. So wannan shine in sha Allahu. Allah ba mu sa'a.